kun ga yanzu muna fuskantar wani abu a ƙasar nan. Dama can na san na sha wannan magana cewa akwai wani abu yana tafe, wa'azuzzuka daban-daban na ambata wani cewa akwai wani abu na tafe, shine mamayan Afirka, wanda suka ce sun nazari sun ga cewa karnin da za a shiga tun kafin a shiga karnin nan 2000 nan tun a 1990 suke faɗa, suka ce karni na gaba sunansa karnin Afirka, domin sun nazari sun ga cewa Afirka na da kusan kashi 2/3 na dukkan dukiyan da ake da shi a duniya. Saboda haka za a yi sake kama Afirka na biyu, sabon ribibi, abinda aka kira scramble for Africa. Suka ce za a yi second scramble, za a yi sabon ribibi, wanda ke lokacin ribibin Afirka na wancan karan tsakanin daulolin Turai da Ingila da Faransa da Germany da Italiya da Portugal da Belgium da duk kowanne yana wannan ya kama na wannan ya kama na wannan kama, har suka je Berlin suka yi conference aka raba, kowa ya faɗi inda ya kama, aka tsaga aka ce kowa ga nasa. To sun ce za a yi wannan karo, to sai kuma America ta zo ta ambata ta ce za ta yi amfani da ta'addanci wajen sake kama Afirka. To shi yasa ko ga wannan alamu abin da ke faruwa yanzu sun yi a Libya bayan lokacin da suka ji dagowan Larabawa dinnan da dagowan Misra, abin ya firgita su, sai suka yi to su ma bar su nasu mana, sai suka yi a Libya, suka je suka gurguza Libya din, suka kashe Gaddafi. Yanzu ba komai da ke gudana a Libya banda kashe-kashe da fada na kabilanci tsakanin militia da kabila da na warin launi, su ko suna ɗiban dukiya. To dama da Libya da Najeriya an ce su suke da mai din da ake ce mishi mai zaki sweet crude. To na Libya yanzu dama nasu, na Najeriya dama nasu ne, sun da suna samun gaulaye ne su aje, kullum ba su da wani aiki sai su samu wani gaula su ce shine shugaban kasa, su sami dolo su ce shi ne matakinsa, su sami gabo su ce shine gwamna, su sami wofi su ce shine minista, su sami gasuna. Su yi ta tatsan arziki nan. To yanzu kuma sai suka zo da wani salon to mamayen ƙasa, saboda haka suka shirya suka mamaye Mali. Yanzu ko shekaran jiya na akwai labaru suna cewa an fafata a Kidal da Gawo da wa'yansu masu yan bindiga, haka za su bayyana unguwa su ta zubar da wuta, baka san wa ake harbi, a ce ai wasu masu kishin Islamu ne suka bayyana ana fafatawa. Alhali Mali zinariya suka gano a Mali, zinariyan da ba a san inda take ba tuntuni, don dama ana da labarin akwai zinariya a Mali. Mansa Musa wanda ya tafi nan zuwa hajji, wanda ya shiga tarihi, wanda aka ce ya tafi da raƙuma 1000 dauke da kayan zinari, da bayi 1000 kowanne yana dauke da sandan zinari. Da ya je Misira, zinarin da ya kai Misira sai da ya sauke farashin zinari da har yanzu bai tashi ba. Da ya je Makka ya gine-ginen da sai kwanan nan ne Ali Sa'ud suka rusa wasu, suka rurrusa suna gine-ginen suke gewen harami, amma har ya zuwa 'yan shekarun baya gine-ginen man samu su abin kallo ne. To gol din nan ba a san inda yake ba, an san akwai gol a ina ne ma man samu sai fada ba a sani ba, wasu ce nara ne, wasu ce narai ne, wasu ce irori kaza ne, dili ne, a je dili a ya sha ba gani ba, a ce wannan garin ne a je ba za a gani ba. To yanzu sun gano gol din, saboda haka suka tsara yadda suka mamaye Mali, suka ce 'yan kishin musulunci ne suka fada daga Algeria, ba 'yan baɗan Mali ko ɗaya cikin su, wai sun kama rabin Mali, fiye ma da rabi, sun kafa daula wai sunanta Azwad. Sannan sai Faransa maza wuf ta shiga, wai ta fatattake su, ta riga Amerika shiga, don Amerika ita ta shirya shiga, sai suka so sun fatattake su. Sai kuma bayan wannan Faransa da sai akwai diamond a Central Africa, shine sun je ɗiban diamond ne, sai suka haɗa faɗa waɗansu mutane da ba a san ko su wai su Saleka suka shiga cikin Central Africa Republic, suka ta kashe kiristoci, suna ƙona cocina da sunan wai su musulmi. Sannan su ba 'yan Central African Republic ba, suka fita ƙasar
bayan sun fita Afirka ta tsakiya, sannan sai suka kawwana milisha na Kirista wai su anti-balaka, sai suka bi suna kashe musulmin da suke zaune a ƙasa, wai suna ramuwan gayya. To in ma wayancan saleka sun zo sun kashe ku, 'yan ƙasanku ne daga wasu wani wuri suka shigo suka kuma fita, wai masu suka fara kamar yadda suka yi juyin mulki a Mali, suka sa wani wushi Sonogo ya zama shugaba, wai shi ya yi juyin mulki akan cewa shi Tumani Toro ya kasa ima 'yan tawayen arewa, sai kuma aka ce 'yan tawayen arewa sun kwace kasan karkashin sai Sonogo din. To nan ma na jamhuriyar Afirka ta tsakiya sai aka ce wai wani musulmi ya yi juyin mulki na soja, wai sunan shi Michael Odofia. Kun taba jin sunan musulmi Michael? Wai musulmi ne amma sunan shi Michael Odofia. Wai Odofia Michael ya kwace mulki, wai shi musulmi ne. Ya za a yi musulmi ya zama shugaban kasan da mafi yawa Kirista ne? Ashe haramun ne Kirista ya zama shugaban kasa a kasan da suke da yawan mafi yawansu musulmi ne? Shine ai aka sami Kiristoci suka zama shugabanni a Najeriya. Daga da wannan suka fake suka je suka kuma shiga cikin Central Africa, suna ta kashe musulmi, musamman Fulani makiyaya wanda ba su ji ba su gani ba. Demon suka je ɗiba. Kudancin Sudan da suka ga ba zai yiwu su kai cewa 'yan kishin Islama ba ne, sai suka haɗa faɗan ƙabila tsakanin Dinka da No. Amma manufan shine hana ma China mai ya zama mai din dama tun da suna kudancin Sudan na ɓyasawa da China, ya zama ba su tare da China. Najeriya kuwa shine suka bullo da wani abu shi Boko Haram, wanda tuntuni su wa'ansu ba'adin Amerikawa sun riga sun ambata ba sanannen abu ne cewa ba wani abu shi Boko Haram kirkiran Amerika ne. To yanzu gashi wai Boko Haram sun sace wasu 'yan mata a wata makaranta, amma su 'yan matan da iyayensu sun san suwa suka sace su, sun sani sarai gwamnatin Jonathan ce. An ce ana ta zanga-zanga, na ce ana zanga-zanga mene har da jan kaya, ina ya jan kayan ya fito? Wai ku ba mu 'yan matanmu, wa zai ba ku? Jonathan ko Shekau? Idan Jonathan ne zai ba ku 'yan matanku, to ku yi mashi zanga-zanga ya fito da 'yan matan inda ya san ya aji, don ya san barikin sojan da ya aji su. Idan ko Shekau ne, kun san a wace sheka yake? Yaushe yake jin ku? Yana nan shi ma suna tsare da shi a wani barikin soja, don kayansu ne duka. Ba wata tsiyawa ita Boko Haram, ƙaryan tsiya ce kawai. Wannan iskanci din ba mu za a yi ma ba. Idan kuna son ku zo ku ɗibi mai, ku ɗibi zinariya, ku ɗibi arziki, ku zo a ciniki, ko da cinikin muzabana ne. Mu ba ku kwai, ku ba mu kaza, ko mu ba ku rago, mu ba ku raƙumi, ku ba mu rago. Mun yadda gara haka nan, amma kwa zo ku yi mana iskanci da addininmu, ku ce muna fama da masu musulmi masu kishin addini, kun zo ku cece mu, alhali mun san kun zo ku cuce mu ne. To ga Boko Haram din sun shigo na sosai, su ne Amerika, suna shigowa ku yare sai kashe-kashe, sai tashe-tashen ban makamai. To kuma wannan irin shi fa suka yi a Afghanistan, ko kuma suke yi har yanzu, kuma irin shi suke har yanzu a Iraq. Afghanistan suna da filaye, gomomi ne na filayen jirgin sama, suna kwasan dukiyoyi da sunan suna yaƙi. Asalin sun shiga da cewa suna neman Bin Laden ne, ba san inda Bin Laden yake ba. Can kuma suka ce Bin Laden din ma sun kashe shi a wani wuri ma ba Afghanistan ba. To suna mene Afghanistan har yanzu suna. Iraq suka shiga suka ce akwai WMD, suka rugurguza Iraq,
suna ta cewa za a ga WMD din, za a gani. San can kuma har suka kamo Saddam ma, har toce da suka kunna suna kallon bakinsa, in ma WMD din yana cikin bakin Saddam ne sun duduba. Sai suka juya kuma wasu suna kai musu demokradiyya ne. Yanzu kuma sun ce ba WMD amma ba su bar Iraq ba, suna nan suna tatsan dukiya, kullun sai tashe-tashen ba mai da kashe-kashe kuma su suke. To yanzu tun da suka shigo nan mu ma yanzu abin da suka yi min fiye haka, kawai mun waye gari abin da muke jin labari a wasu ƙasashe ya zo mana bagtatan. Mun tabbatar ba wata ƙungiya wai ta kishin Islama wai da ake ce mata wai Boko Haram, mun tabbatar ba ta da wujudi sam a ina, a wani gari, a wani titi, a wace unguwa. Amma ba yana tashi, su suke sa ba ko su haƙa rami wawa keke su saka su business su matsa remote, ko su zo da mota su aje su danna, aikin kenan. Ko su mutane su bayyana su buɗe wuta, saboda mene dukiya suka zo ɗiba. Tsakanin Zamfara zinare ke kwance, suna son su share area da zinare yake ne, zama ba mutum ko kaɗan, su filin jirgin sama su sansanin soja su rika kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin, su kafa filin jirgin sama su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno, daga uranium sai zinare sai platinum, shi suka zo ɗiba. To ku zo mana ai ciniki, ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi, amma ku ban mu da ranmu kuma ku kyale mana addininmu. Amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mu mutane wayayyu baba rodo? Ina ko kuke da wayon? Yaushe aka yi ba Amerika, yaushe aka yi ba Ture ma tukunna? Wani wayo yake da shi? Mana ɗauko tarihin Bature ka karanta mana. Badaje maye dan bori, yaushe waye hadda zai mana wayo? Rashin kunyan banza kawai. Ku zo a yi ciniki, kuna da bindiga mun sani, kun iya kisan kai, amma kyale mana addinin mu. To yanzu abin da ya kawo su kenan, kuma yanzu masifan yana rutsawa nan da nan tsakanin yan kun sa a Gwaza, har ma sun rutsa da garin Gwaza, sun ce ba su shiga ba saboda suna jin tsoron yan Shi'a, don akwai wani dan uwa da suka kama suka cire masa kai, suka filla kansa sosai, amma sai suka ji kalman shahada. Ka duba ga kai yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah ga gangan jiki da, to sai suka ce suna jin tsoron garin saboda yan Shi'a. To wannan abin da muke fuskanta kenan, kuma na san sun riga sun ambata tuntuni abin da suke jin tsoro kawai ita ce wannan harka da, don sun san ice kawai za ta taka musu burki. Amma muna ma kira ga su wayannan mutanen, mun ji mutanen da mun ji an kira ka baka ci zabe ba, an ce kai ke da mukami, mun ji baka cancanta ba, mun ji kai gaula ne ko gabo ne ko sakarai ne ko shashasha ne ko wofi ne, to mun ji kai ne. Yanzu ko a haka nan ka yarda yanzu a baka kuɗi a kashe mutanenka? Kai baka da tunani? Shikenan an baka mukami, an baka kuɗi, shikenan kashe mutanenka? Mun ji wa'anda suke shirin ya isa ga al'umma, kun ba kyale ka za ka yi zuwa kai, in sun gama da kai, in ka zama fanko kashe ka za su, haka suke yi. Saddam inda suka kashe kayansu ne, Gaddafin da suka kashe kayansu ne, tun su suka yi su, suka kama suka kawar da su. Kai ma in sun gama da kai za su yanka ka ne, an gama. To na san wannan munasaban yin shuhada za mu muna magana da yawan gaske, ganin cewa wannan abin da ya kunno kai a ƙasar nan lalle fa ya shafe mu, kuma lalle kan fuskantar wannan da duk iyan abin da muke iyawa aiki ne ga addinin musulunci, kuma wanda duk suka kashe a cikin sunansa shahidi.
ban ce maku tun da su suna daukan bindiga ne ma za mu dauki bindiga ba ne, amma muna da makamai irin namu, to su za mu dauka insha Allah. Allah ta'ala muna roƙon ka nuna mana yau mu shahada na baɗi cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Allah mun sun ki kare mu da kariyanka, ka taimake mu da taimakonka, ka dora mu birbishin makiya. wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin tahirin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.